Tunda kana ƙaunarta, ni uwar goma jikar 20 sirikar 50 nan da wata uku zan tada jihar local government. Wannan haka yake. To ba zan bada kunya ba. To ga ta nan dai, ni na gama nawa kuma. Ga ta, ga ka ga ita. Ai ni moda a wannan harka kin mun haji da umara. Wallahi ba abin da ba ni ba zan ma iya biyan ki ba sai dai Allah ya biya ki. Ji nake ba za ka faɗa ba. Ha ba wannan gaskiya wannan ai sai dai Allah ya biya ki ni ba zan ma iya biya ba. Yan kusan wata nawa na share kullun ni ne zariya a layin su. Ba na haduwa da ita. Amma yau kai mun aikin da ni na kasa ma kaina. To yanzu ya ake ciki. Ni ka san fa ba na tsayawa da samari ko taɗi ma ba na yi. Ka ma yi sa'a ne ma wallahi da ya mun magana kamar har na tsaya na saurare ka. To ai kin ga dai yanzu dai ba za a ce baki kai munzalin tsayawa da samari ba ko ba gaskiya ba. Kin kai. Saboda haka yanzu ki bani dama in dinga samu ina zuwa gida muna gaisawa. Wallahi ba na taɗi. Ban gane ba kya taɗi ba. To yar wayan nan fa ina wayar ki san mun number ki sai mu dinga waya. Ban da waya babana ya ce sai na yi saukar Qur'ani tukunna zan fara rike waya. Aiki ga ni gare kan yi kuma ga Allah ya da samun sanki. Wallahi. Kaga, ka kwantar da hankalinka. Na'am moda. Tunda kana ƙaunarta, ni uwar goma jikar 20 sirikar 50 nan da wata uku zan tada jihar local government. Wannan haka yake. To ba zan bada kunya ba. Ai naga kina zuwa gidan kwana. Ina zuwa gidan ƙawata. Ai a gidan ƙawarsa take kwana. Dama ba a gida take kwana ba? Ba a gida take kwana ba. Idan ka taho gidan kwana, kai kuma sai ka zo gidan kwana. Saboda 'yan mata sai a bar yarinya wai ki je gidan kwana. Tsoho ya cika gida dan da 'ya'ya da haifa da ƙarin aure. Babu inda kuma za a bar yara su kwana. Idan suka je gidan kwana babu mai kafa musu doka. Babu mai tambayar su karfe 10 za ki shigo ko 12 wa kike waya ina kika je mai aka siyo miki babu ko ba haka ba. To yanzu abin da nake so tunda dai zaki je gidan kwana yanzu za mu tafi kafa ya kafa ki nuna min gidan kawannan naki ko da yake ma bar wannan magana gani ga moda ai magana ta kare zai kawo ni gidan da kike kwana idan ya so kin ganan ko karfe nawa ma muka kai karfe 1 dare ma ba wanda zai shiga tsakani ba shegen da ya haife ta ajiya aka ba su ta kwana ina da ke ma kin ji kin gani kina yi na Allahu akbar dan karamin murmushin Allahu akbar moda to godiya nake moda